Salamu alaikum. Wa alaikum. Ya fana de. Karamin zinariya. Na san shejan. Dala za ka shiga dana ka tira min yaron gol ne. To me ka tarin mahaukata nan gurin kuma? Mama ba mahaukaci ba ni wallahi. Na zo wurin yaron ka ne zai yaro da shi wannan yaron gol ba. Ya gwal. Koyi bele gaya zancen yalo. Wa me ka zaka yi ne ya? Uban me ka zaka yi kai? Yanzu dai bani da lokacin ka. Ina da aikin da nake yi a gida. Ina mata wanke. Don ubanka. Kai, Qur'ani tunda ka saka kadan ban Allah ɗaya kafa ba shege ne. Kale ta nan. An zo an san ne. Babana ne ya aiko ni. Sai ya daura mana aure ni da ki. Aure kuma? Kwarai kuwa. Aure da wa? Da ke mana. Ina da wanda nake soyayya. Wane ne wannan? Lazio. Radio ko Lazio? Oke, irin mu ba mutane bane kenan. Ina ruwanku da ita? Haba, yanzu me amfanin tare irin wannan kofar gidan? Ya kudi. Ta ci ubanta hakuri. Baba, waye ubanka? Ni ba babanka bane. Gwal. Ki haƙuri komai zai zama labari.